Barka dai masu kallon mu. A wannan bidiyon mun zo muku da kalmomi da ake amfani da su. Ɗaya na nuna kai mai kankan da kai ne, ɗaya kuma yana nuna kai mai nuna isa ne da jiji da kai. A cikin wannan bidiyo za mu kawo wanda yake nuna kankan da kai da kuma wanda yake nuna ji da isa. Ku biyo mu a cikin shirin domin gane da wanne ya kamata ku yi amfani da kuma wanne ne bai kamata ku yi amfani ba. Kalmomi ne guda biyu, ɗaya na nuna kankan da kai, ɗaya na nuna isa. Za mu kawo su a jere. Do this now, nuna isa. Could you prioritize this? Kankan da kai. That is bad idea, nuna isa. That may not be ideal, kankan da kai. No, nuna isa. I am afraid not, kankan da kai. Wait, nuna isa. One moment please, kankan da kai. That is not my problem, nuna isa. Let me direct you, kankan da kai. You are wrong, nuna isa. I see it differently, kankan da kai. I want this, nuna isa. I would like this, kankan da kai. You are not listening, nuna isa. May I finish my point? Kankan da kai. Give it to me, nuna isa. May I have that? Kankan da kai. What do you want? Nuna isa. How may I help you? Kankan da kai. You didn't understand, nuna isa. Let me clarify, kankan da kai. What? Nuna isa. Pardon me? Kankan da kai. To jama'a, a ciki ta yi akwai wanda ka taba amfani da shi. Idan har akwai wanda ka taba amfani da shi ba a daidai ba, wanda ya nuna ka nuna isa, a sa mana a comment section. Idan akwai wanda ka taba amfani da shi kuma a daidai ba tare da ka nuna isa ba, shi ma a sa mana a comment section. Mun gode. Kada a manta a danna subscribe sannan a danna alaman ƙararrawan sanarwa.